Wai kuna labarin cewa a cikin 'yan kwanakin nan jamhuriyar musulunci ba karamin fafa ta fada ta yi a bakin boda ba? A daidai lokacin da aka je aka ba wa kurdawa karfi da makamai ta kowane lungu ta bakin boda akan cewa su shigo, a daidai lokacin da muka muku labarin cewa sojojin Amerika ma sun shigo wannan gurin. To wannan shine bidiyon lokacin da sojojin Iran suka fafata da su da daddare, kuma ga yadda suka shigo jejin suka yi musu fasaja suka lallabe ba su ma san da su ba. Ga baki dai aka tarfa su, aka kashe na kashewa kuma sannan aka kama na kamawa aka tafi da su. A daidai lokacin da aka ɗauke wa jamhuriyar musulunci da muggayen hare-hare ta sama fa, wanda suna kai muggayen hare-hare tana ta kokarin karewa, nan kuma sun kulla ɗaruruwan kurdawa da kuma sojojin Amerikan na kokarin kutsawa dai wannan yankin na dutsunan, wanda kasar Amerikan ta yi yunkurin sa jirage a kwanakin baya su je su lalata wato fasilitin nukiliya na jamhuriyar musulunci ko kuma su kwaso wannan din gabaki daya, inda jamhuriyar musulunci ta gama da jiragen gabaki daya. To wannan lokacin sai suka gama shirin su da kokarin jarrabawa ko za a yi nasara. To cikin ikon Allah ba a yi nasara ba, inda jamhuriyar musulunci ta yaudare su da wasu sojoji wanda muka kawo muku a baya da wasu motoci, haka dai fararen motoci kamar ba na yaki ba, a sheshegun motocin da masifin motocin da kayan yakin da motocin da suke hawa dutsuna duka suna nan alaba ba a fito da su ba. Sai da jamhuriyar musulunci ta musu kwantan bauna suka gama shigowa, suka gama zubar da su, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa, sannan suka fito suka nuna yadda suka shigo jejin da yadda suka yi training a jejin da yadda kuma suka fafata da su da daddare. To ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya da kawunan kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafukan musulmai a hada da su a gama. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga masu son ƙarin bayani musamman akan wannan bidiyo da na saka ɗazu na wato Sayyida Ma'suma, Sayyida Fadima ɗaya ga ko in ce kanwa ga Imam Rida, wanda kabarinta ko kuma haraminta yake birnin Qum cikin jamhuriyar musulunci ta Iran. An ji wato kamar ya sa mutane a cikin yanayi na rudu, saboda ana ganin cewa ana magana Sayyida Fadima kuma an ga wato ana tunanin tunda ma ba wanda ya san inda kabarinta yake sai da Zahra salamullahi alaiha, babu wanda ya san inda kabarinta yake, saboda abin da ya faru na yi bayani ba sai na dawo ba cewa an yi jana'izar ta ne a wani yanayi da yake a yanayi na sirri, saboda wata ƙariya ta faru tsakaninta da halifofin lokacinta, ina nufin su Sayyidina Abubakar da sauransu. So har ta bayi zuwa ga ta yi wasici ga Imam Ali cewa ya binne ta a wurin da ba zai bari kowa ya ga jana'izar ta ba, da dai abubuwan da ya faru. Saboda haka ana ta ganin cewa gashi kuma an ga wani guri kintsatse mai kyau, kuma ana cewa sai da Fadima Ma'suma, ana ganin cewa taya abin ya zama. Wannan abin da nake so in ƙara haske akai shine wato kanwace ga Imam Rida, ɗaya daga cikin limamai ko in ce imamai na shari'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu a matsayin halifofinsa, wanda yake cewa al-khulafa min ba'di 12 kulluhum min quraish wa kulluhum min banu hashim. Wato halifofi a baya na guda 12 ne, a wurin su za ku karɓi addinin musulunci, da yake cewa na ban muku nawaya guda 2, wato littafin Allah da kuma iyalan gidana. Saboda haka Annabi sai ce to su wa'annan iyalan gidan nawa da za a karbi shari'a a hannunsu da bakku a hannunsu da Qur'ani da su ce to guda 12 ne, guda 12 ne, kuma dukkaninsu Qurayshawa ne, kuma dukkaninsu Banu Hashim ne. Saboda haka a cikin su wannan ɗaya ne daga cikin su, ina nufin Imam Ali Rida, wanda kabarinsa ke garin Mashhad da ke jamhuriyar musulunci ta Iran. To wannan kanwa ce gare shi, uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka ta zo ta duba shi, ta ziyarci dan uwanta, ta zauna garin Qum, daga nan ta wuce ta tafi Mashhad. To kuma sai Allah ya karɓi rayuwarta a nan gurin, sai Allah ya musu arziki da ita don ta zame musu wato ta kasance wata iriyar waliyya, wata iriyar kashifa, wata iriyar arifa, wanda malamai muhaqqiqai suna kallon cewa wato ta kasance sirrin kakata, na nufin Sayyida Fadima, to yana tare da ita, kuma tun a zamanin tana raye, ana kaidin hayatinta, ana ganin cewa tana kamar ruhin Sayyida Fadima yana tajalli a jikin ruhinta. Saboda haka duk wanda kamar mutane da yawa waɗanda suke son su ziyarci Sayyida Fadima ba san inda su same ta ba, to ga wacce take dauke da ruhinta, wacce take a madadinta, wacce in ka ce assalamu alayki ya Sayyida Fadima,
to ba ita ce take amsawa ba, sai da Fadima diyar manzon Allah ce take amsawa saboda nashiwarta da jikinta, saboda nashiwar ruhinta a jikinta. Saboda haka duk abinda masoya nan gari ne wanda harami ne wanda mutane daga garuruwa kasashe daban-daban suke zuwa, kullum a cikin al'umma cikin mutane yake, saboda sirrin abin da aka gano. Wani muhimmin abu da yake akan tasirin ita wannan baiwa Allah da kuma irin karamcin da Allah yake mata na amsa bukatun bayan Allah da alfarmarta, yana iya yiwa na san ana da masaniya akan Ayatollah Bahjati, wanda ya kasance hadimi ga wannan harami nata, kuma wato irin daukar da Allah yi masa da wani abu wanda yake wanda duniya sai ta sani, banda abin da kuma yake tsakaninsa da Allah. Arifi ne sosai, waliyin Allah ne, sufi, kuma ya kasance almajiri ko hadimi, ba za a ce almajiri ba, hadiminta ne tsorai da gaske, mai hidima a cikin hubbaranta a masallacinta. Amma duk da haka ubangiji sai da ya masa wani abu wanda kowa aka faɗa zai jijjiga shi. Lokacin da yakin shekara ta 1980 zuwa 1988, yakin nan da aka yi na wato Iran Iraq, wannan yaki ya kasance an fara tunanin taso manyan jiragen da za su kakkaɓe ko za su tashi wato jamhuriyar musulunci Iran, musamman wannan jirgi B2 Bamba mai hadarin gaske daga Amerika. An yi kokarin a taso shi, kuma an taso shi a lokacin ba a da wani makami. Ina Iran din ba ta da makami, bindigogin da ke hannunsu ma da yawa irin bindigogin nan ne, wasu na toka, wasu ma bindigogin irin wanda ake hannun kallon sa a matsayin a wurin yan sanda ko wani abu, kananun bindigogi ne a hannunsu, ko lanta ba su da ita wannan lokacin. Amma kuma ga Amerika ta taso jiragenta wanda za su zo su kashe mutane, su fasa kasar, su kwace kasar daga hannun wato shi Ayatollah Khomeini, sannan kuma a kama su, a ci zarafin su, a yi musu duk abin da aka dama yi. Wannan abin Ayatollah Khomeini ya zo ya sami wato wannan Ayatollah Bahjati cewa kuna nan ba za mu yi kukan cewa Allah zai kalle ku ya kaza ya kaza. To irin wannan dai abu abin da ake tabbatar da cewa bayan ya taso, kawai jirgin ya taso, sai ya kira wani sunan Allah ya juye carbinsa, yana wannan juye carbin shikenan jirgin ya bata, ya watsa shi cikin wata duniyar, babu jirgin, babu labarin jirgin, babu communication din, babu a wannan kwallon duniya har yanzu ba a hango gawar jirgin ina ya fada ba. Saboda haka wannan bawan Allah Ayatollah Bahjati yana daga cikin wato abin da ya ja hankalin mutane akan sai da Ma'suma, kuma yana cewa yakan zo da sassafe wani lokaci, ce idan an je haraminta a yi shara, wato ƙurar takalmin waɗanda suka zo suka ziyarci sai da Ma'suma, to yana neman Allah ya bashi albarkar wannan kasar, kuma yana shafa ta jikinsa saboda sanin kadarinta da girmanta a wurin Allah, da kuma girman a wurin Annabi sallallahu, da kuma wurin sai da Fadima salamullahi alaiha. Saboda haka hatta irin abin da ake karantawa na ziyararta, za ku kawai ana ziyararta ne da sunan sai da Fadima salamullahi alaiha. Saboda haka wannan dan abin da zan faɗa kenan akan ta. Allah subhanahu wataala ya bamu albarkarta, ya bamu albarkarta, ya bamu albarkarta. Abinda duk yake yi wa mutane albarkarsu, to mu ma Allah ya mana. Allah ya wa mutanen Nurul Haq. Na yi mana addu'a, na yi mana addu'a, na yi mana addu'a, na yi mana addu'a, na yi wa mutanen Nurul Haq addu'a, da su da zuri'arsu da masoyan mu baki daya, da al'ummar manzon Allah. Na roƙa mana shiriyar Allah subhanahu wataala da kuma tabbata da sabati. Allah ya amsa mana alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna taya murna ga ɗaya daga cikin mu, dan uwan mu, abokin aiki, ɗaya daga cikin wato jagorori a Nurul Haq, wato Abdulmumin Zakariya Darul Qur'an, da karuwa da ya samu na, ko karuwa da muka samu na Aliyu Haidal Alkarrar. Allah ya sanya albarka, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi albarkan mai sunan. Kuma a daidai wannan lokacin zan yi amfani da wannan dama na dan ce wani abu akan asalin sunan na Karrar. Na san jama'a da yawa sun sani, amma dai kuma wata jama'a da yawa ba su sani ba. Wasu za su iya zama na farko ne da suka ji sunan, ko kuma suna jin sunan amma ba su san me yake dauke da shi ba. Wato tarihin wannan suna, annabi ne da bakinsa ya nadawa ko ya radawa Imam Ali wannan suna Al-Karrar. Wannan Karrar, abin ya faru a lokacin yakin Khaibar. Wato Khaibar wani gari ne da ke kusa, yanzu yana gundumar Madina, amma gari ne na Yahudawa waɗanda sun kafa shi tsawon shekaru, tare da tunanin cewa sun sa masa duk wani irin tsari da tsafi da duk wani abu da ake kira kafi na gari, da kuma kowane kalar ƙarfi, da ganin cewa ba za a taɓa tashin su a wannan gari ba, kuma babu wani ƙarfi da zai iya zuwa ya tunkuɗe saboda abin da suka zuba na duk wani kalar tsafi. Ana ganin cewa hadda wato tsafi da aka yi amfani da shi, da irin manya-manyan kundayen tsafi da Annabi Sulaiman ya yi amfani da su ya rufe su,
ya wakwace a hannun wato manya-manyan aljanu da kuma mutane masu matsafa na duniya na lokacinsa. To an ce an yi amfani da irin waɗannan wato kundaye da aka samu bayan wato rasuwa annabi Sulaimanu wurin kafa wannan gari. Hatta kai muddar da babu wani gari da ana iya cewa babu wani gari da ya samu wato sa'ayi na matsafa wurin kafa shi, da tunanin cewa kada wani ƙarfi ya zo ya tashi garin, saboda sun san tsinuwar da Allah ya yi musu na cewa za a watsa su, to saboda haka suke so su yi wa Allah wayo da wannan. Sun yi tsarin da in dai ba annabi ba, kamar yadda bokayen suka gaya musu, in dai ba annabi ba ko wani daga annabi wana wasiyin manzon Allah, babu wanda zai iya tashin, ba wanda yake da ƙarfin da zai iya tashin wannan wato gari. Saboda haka lokacin da wannan abu ya taso na Khaibar, annabi sallallahu alaihi wasallama an tura sayyidina Abubakar a matsayin jagora, an ba annabi ya ɗauki tuta ya bashi a matsayin kwamandan yaƙi ya je ya jagoranci wannan yaƙi. Saboda haka an samu sariya ta tafi kuma aka fara yaƙin. Daga ƙarshe ba su iya cin nasara a yaƙin ba, suka ga bala'in da ke gabansu ya wuce duk yadda suke tunani, suka dawo gida, ma'ana an dawo gida babu nasara. Saboda haka abin ya faranta wa Yahuda kwarai da gaske, suna ganin lallai wannan ma ba annabi bane, kuma tunda an gaya musu in dai ba annabi ba wanda zai iya da wannan gari, kuma an gaya musu cewa in dai ba annabi ba ko wani wasiyi daga annabi, to ba wanda isa iya da su, saboda irin tsananin tsafin da suka saka a cikin wannan gari na Khaibar, da kuma irin shirin da aka yi masa, da irin tsafoffin tsatsiban da asiran da amma juma duniya bai amfani da su wasu tun lokacin annabi Sulaimanu, rabon da ya aiki da su amma an yi amfani da su a birnin Khaibar. Saboda haka suna ganin kamar tsafin su ya riga ya gama tafiya. Saboda haka daga baya, washe gari bayan an gama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ba da tuta ga sayyidina Umar cewa ya je ya tinkari wa'annan wato mutanen Khaibar. Shi ma dai abin da ya faru, wutar ta yi wuta, ba iya tsayawa ba, suka ga lallai wannan wuta ta Khaibar ba za su iya kashe ta ba kuma za su iya ratsa ta ba, suka dawo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi ya tura komandoji guda biyu, na farko sayyidina Abubakar, na biyu sayyidina Umar, dukkanin su ya ba su tuta, sun tafi domin su je su jagoranci yakin buɗe garin Khaibar, amma abin ya ci tura, gaba ɗayan su sun dawo. Saboda haka in suka ji matsi za su dawo, saboda haka yanzu ana buƙatar wani sadauki wanda shi in ya ji matsi ba zai dawo ba, saboda haka zai takura har sai ya samu nasara. Saboda haka bayan dawowa sayyidina Umar daga wannan yaƙi da tuta, annabi ya karɓi tuta yake cewa gadan gobe kenan la'udiyan rayata, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle goben Allah ya kai mu, zan bayar da tutata, wannan tuta zan bayar da ita lirajulin da wani mutum yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Shi wannan mutumin Allah yana son sa, shi ma mutumin yana son Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jama'a ku kalli wannan maganar, ku bi maganar da hankalinku da dukka. Annabi na cewa gobe zan bayar da tuta, ga wani mutum. Wane ne wannan mutumin? Wanda yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Shi wannan mutumin Allah yana son sa, shi ma kuma yana son Allah. Allah da manzansa suna son wannan mutumin, shi ma Allah da manzan Allah suna son sa, shi ma yana son Allah da manzan Allah. A duk tarin sahabbai babu wani kwaya ɗaya a cikin su da ya samu wannan shaida daga bakin manzan Allah irin Imam Ali, babu shi. Saboda haka da garin Allah ya waye, sai annabi ya ce amma shi wannan, kamar an tambaye annabi waye wannan kuma waye sifarsa, sai annabi bai bayyana shi ba, amma sai ya faɗi sifarsa. Sai ya ce shi wannan karrarin gaira bi farrarin, shi wannan karrari ne, ma'ana baya gudu a filin yaƙi. In ya ji matsi zai takura a didin matsin, ba dawowa gida zai ba har sai ya samu nasara, ko a mutu ko a rai kawai. Lalle an tura shi wannan, in kaga ya dawo to sai da nasara zai dawo. Laysa bi farrarin, shi ba mai guduwa bane a filin yaƙi, ma'ana in ya ji zafi ba zai yi baya ba. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan. Ana cewa sayyidina Umar yana cewa yana kwaɗayin cewa ina ma shine wannan, saboda sunan da suka ji annabi ya raɗa wannan jarumi da za a ba wa tuta gobe shine ba wannan wani mutum ne da Allah da manzansa suke son shi, shi ma yake son Allah da manzansa. Wannan ya kura kowane kalan mukami da ake so a duniya. An samu certificate daga Allah da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Saboda haka da garin Allah ya waye, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali ibn Abi Talib yake. Ka baya aka ce yana gida iya famar matsala ta ciwon ido, aka ce annabi ce a kirawo shi.
aka kirawo shi manzo Allah ya mai tofi idan sa ya bude sannan ya ce mashi to ga tuta a hannunka ya danka masa wannan tuta kuma ya ce Allah ya min alƙawari zai bude wannan birni da hannun wannan karrarin ba farrarin ba saboda haka da garin Allah ya waye ya zo aka yi abin da aka yi aka bashi tuta ya tafi ya hau doki ya tafi sannan ya dawo ya ce ya rasulullahi akan me zan yake su annabi ya bashi manhaji ka kira su zuwa ga Allah idan sun ki ka kira su zuwa ga zimma idan sun ki ka kira su zuwa da kaza idan sun ki to kuma sai a fada filin yaki kuma abin da ya faru kenan saboda haka wannan suna da aka tafi Khaibar wato da yake sarkin wani irin matsafin sarki ne idan ya fito sai kawunan su yawa kana filin yaki kana yaki da mutum sai ka gashi iya da kai 10 kai 7 ko kai 20 kai 100 a jikinsa wanne zaka sari kuma in baka sari nasan na asali ba za ka iya samun wato nasara a kansa ba wannan ba yaƙi nake son bada labari ba watakila yanayi zai bayi zuwa ga ce za a yi tarihin yaƙin kai ba da magana ce mai faɗi kawai na kawo ne saboda wato yan uwa wa'anda suke son su san sunan Karrar wannan bawan Allah Aliyu Haidar Al-Karrar daga wato Abdulmumin Zakariya Darul Qur'an shine ya kawo munasabar zamu dan yi wannan dan tambihi saboda haka takanan dai shine asalin wannan suna wato Karrar ba annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya nada masa ko ya rada masa wannan suna da suna Al-Karrar. Karrar shine jarumin sadaukin da baya gudu a filin yaki zai kai hari gobe ƙara kaiwa jibi a duk kowane irin yanayi cikin kai hari yake yana tsaya kan manufarsa har sai ya cin mata to wannan shine Aliyu Al-Karrar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan dan takaitaccen tarihi da na bayar domin ɗalibai ga masu son su ƙara samun dama za su iya duba Fathul Bari na Ibn Hajar juz'i na 7 shafi na 520 ko kuma a duba kamar wato Tarihur Rusul wal Muluk na Imam Tabari juz'i na 3 shafi na 36 zuwa 37 ko kuma za a iya duba Al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir juz'i na 4 shafi na 182 zuwa shafi na 187 a wannan tsukun shafi 5 din nan anan ne aka samu wannan bayanin da kuma yadda aka tura Sayyidina Abubakar ya dawo da yadda aka tura Sayyidina Umar ya dawo da yadda aka tura Imam Ali da abin da ya faru a yakin dukan an dubo ɗayan shafukan Allah yadda za a samu bayanan muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa albarka ya bashi albarkar mai sunan ya bashi albarkar mai sunan mahaifiyar Allah ya ƙara mata lafiya mahaifin Allah ya hore masa abin wato da zai tarbiya ya dubu ta dawaniya tasu da rago ƴan uwansa da masu zuwa da wanda suke tafi a yanzu wanda suka zo to dukan su Allah ya musu albarka Allah ya ƴaƴa mu albarka gaba daya albarkar Imam Aliyu Allah ya biya mana dukkanin bukatun mu abinda muke tsoro ya amintar da mu alfarmasa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh